Barka da zauwa zauren mai suna darasin rayuwa TV. Assalamu alaikum jama'a, da farko sunana Abdulaziz Habu mai gabatar da shirin darasin rayuwa. Shirin darasin rayuwa shiri ne wanda ke bamu dama mu gayyato maza da mata, wato jarumai, 'yan fim, mawaka da duk wanda ya kamata muna gayyato shi cikin wangan zauren namu mai suna darasin rayuwa. Shirin darasin rayuwa yau dai muna tare da baƙuwan mu ta yau, amma ba zan gaya muku sunanta ba, sai dai ita da kanta ta gabatar da kanta. Assalamu alaikum. Barka da zawa. To mun tura katin gayyata kuma kin karɓa, kin zo hannu biyu, ba abin da za mu ce sai godiya. Ki gabatarwa da masu kallo sunanki. Assalamu alaikum. Sunana Sufi, da aka sani da Sufi Nijar, a nan garin Zandar. Na ji daɗin gayyata da aka yi, kuma na zo an tare ni ba abin da yake sai dai fatan lawan kai. To muna godiya Sufi da suka yi ma masu kallo ƙarin bayani da duk wani abu. Sufi, kina harkar fim da waƙa da harkar siyasa. Me ya ja hankalinki kika shiga wannan harkar? Kuma dama ni na tashi tun farko ina son abu. Na yi haka abin na burge ni kawai. Na ji kawai kamar zan iya. Shi yasa kenan sai suka samu ƙwarin gwiwa suka shiga cikin fagen. To a cikin wannan harkar da suka shigo, wa ya kawo ki? Kaman mai gidanki wanda ya shanyo ki cikin harkar, ko kuma ke kika kanki cikin harkar da kanki? To ni na kawo kai na zan ci. Okay. Ke kika sawa kanki ra'ayin abin kina so, kuma ke kika ma kanki jagora shigowa cikin harkar fim da waka da harkar siyasa, duka dai harkar abubuwa dai na harkar waka da kuke yi da fim da kuke duka dai. Tsakanin fim da waka, wani suka fi so a ciki? Nisan fim akan ki bidiyon waka. Ita waka ba ta birge gini. Kowanne ina so, kamar nan zan fi. To a cikin su wanne ya ka kuɗi? Waƙa. Waka. Ita ta ka kuɗi kan fim. To me saka ake samun problem gurin bambancin kuɗin din nasu kenan? Amma a ganin kamar aishi film ya yi jimawa. Ana ɗaukar lokaci kan ƙare shi. Shi kuma waka wanda iya aikin a cikin 'yan awanni ana ƙare bidiyon waka. Inda wannan waƙa ta ma shi ne ya. Ba ta yi kuɗi. Amma ni da ma saboda fim ne na shigo. Sai da ma fim ne kawo ki, ba waka ta kawo ki ba. Duka biyu kuma sai cika komi duka kina yi. To amma kuma na ga kamar kin koma halu bangaren talla. Kin bar bangaren waka da fim, kin koma bangaren talla halar da yi. Duka yana yi. A wuce dama duka kina gamawa. Ko da ke da abin da zai kawo kuɗi dai. Abin da ya samu ba. Kowane mutum yana. To yanzu wani kalubale suka fuskanta daga lokacin da suka ce kana son wannan harkar fim ki shigo cikin harka? Kalubale daga gida zuwa abokananki, kawayenki na 'yan mata da sauran 'yan uwanki. Kamar me suka ce kana son harkar, ya suka ce miki akan harkar? Gaskiya da farko ba amince ba. Kuma sai nuna ɓata rai yanzu da na gai ma mata sai ta ce in gai ma baba na, saboda na san na gai mishi. Ba zai ba ki dama ba. Kuma da kaina sai na je na kasi dole uwayen ta su. Sai na jira ma uwa ta shawara. Abin da suke so kenan dai. Abin da take so. Kuma da yardar Allah sai ta yarda. Ita ma ta kai ni. Ta ba ki dama kenan dai. To ko 'yan mata kun je hanyar da ake biyawa. Da abin da za ka yi ka biyo shawara ta gurin uwaye. Ba a ƙetarewa magana ka ce ni yanzu na isa da kaina, bari in kai kaina waje kaza. Kuskure ne. Sannan sai ka fita gurin iyaye, in sun amince maka kana iya yi cikin ubangiji zai kaje ka saga abin da cikin albarka ka samu abin da ya kamata. Su fi kina ƙetarewa garin ku, har kina zuwa wani gari haka fim da waka. Shi kuma wannan wa yake kai? Aiki. Aiki yake kai ga. Kamar ai akwai ubangida wanda yake jagorantar ka. In kuma kai ne kake da wasu uwayen gida a can, su za su iya kiran ka su ce maka wane muna son aiki tare da kai.
Wataran uwar gida na jiya da ta koya min abin Zara Umaru. Zara Umaru. Muna yawan tafiya da ita. Kuma sai sauran haka Idris Yarbe ta yi duka muna bulaguro da su. Idan aiki ya taso kenan dai ana zuwa ana yi. Kwanakin bayan na kun je kun yi ta waka, kun yi ta bidiyon waka tare da 'yan siyasa. Kun yi kamar bidiyo kuka yi kamar akan harkar siyasa na kuka yi bidiyon Najeriya. Tuma na ji aikin ina ma hawa dawowa kuma aikin nan da zama shi. Aikin da ci gaba ne ko kuma? A'a na ci gaba ko kamar da ni na dawo. Ke da kin dawo ne? Amma kuma an ce ki koma ta koma. Wannan ma zan koma. Wannan ta koma. To yanzu kafin wannan sai za mu je mu dawo hutun lokaci hutun shan ruwa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, hutun shan ruwa, hutun mun je mun dawo. Za mu ci gaba daga inda muka dora tare da Sufi Nijar. Sufi barka da dawowa. Sufi kin ce akwai wadda take jagoranta ku akan harkar zuwa wasa ko harkar fim ko waka kuna shiga Najeriya. Sun ce har da ma wasu daga cikin maza Idris da Yarbe ko? Idan kun tare da su ku fuskanta wani kalubale komai yana zuwa muku yadda ya kamata a matsayin ku na kasan kunni ko kasan su tunda kamar su ne jagoranta ya tawo. Kuna zaman kula tare da su. Muna yi. A inda kai wani abu muna so ne a yi sakon namu ya je gurin su inda wani problem kenan su gyara. Akwai wani kuskure da mutum yana yi ana so kuma ya gyara ko wanda zai ganewa. To gaskiya babu komai ina zama lafiya lau da su mu dawo. To ce tana zama da tare da CRB da mai sifar da Tantu Zara. To ya kamata duka a ci gaba da dafawa juna duk abin da ya zo tare aiki. Kuka da daɗi duka tare da aiki. Sufi baki ba ni kalubalen suka fuskanta ba daga bangaren kawayen ki ba. Kin gaya mun na gida ai akwai wanda in kace zaka abu wajen abokananka wasu basu baka abin da kake so da gurin su. To ai ne zan ji ba na fara kawaye da ban yi. A da biki da kawaye baki? Gaskiya ne ma shawara. Biki ma gaya mata ma abin da yake so. Biki rayan su ne ko kuma biki rayan kawaye ne? Ban san bacin rai. Okay. Yana sa kenan ma biki ma san gaskiya abun ku yayi yawa kuma kamar gaskiya ina da faɗa. Alama fa. Shi ke raba ni da ƙawai. Kenan ka abin da ke zauna ya haka ya yaɗi ba? To yanzu su fi tsakanin Nijar da Najeriya wani suka fi so akan harka aikin fim da waka. Ina son ko ina ma. Ɗaya ta zaɓa yi. Ɗaya za ta zaɓa. Saboda akwai wani abu wanda nake so mu gani wanne ne a cikin suka fi so a cikin sai mu ga maki abin da ya kamata. Tsakanin Nijar da Najeriya akan harkar fim da waka wanne suka fi so a ciki. Kamar ki je ki aiki a can Najeriya. Tun mu garna mu bisa bika san shi. Farin ciki da hasara. Sun san babu ne? Ko ina ai ba a ce babu ba kamar nan gaskiya kamar abin ya yawa kamar kana so ka tallafa maka abu. Ba kama maka. Sai dai ka ga an rusa ba ne. An ɓata maka abin kenan ko? To ai yanzu muna so ki mana wani ƙarin bayani ko kuma ki shiga wani lungu da sako ki ma mutane wani abu wanda za su fahimci wannan abin da suke yi don su daina. Saboda duk wanda ya dauko hanyar ta ci gaba ana so a kama mishi ko da ma ba kama matan kuɗi ba fatan alkhairi ma yana daɗi. Kaman a bangaren fim ne ko bangaren waka ne ko kuma duka biyan aka hada hasa da ta yawa. Ai artist namu nan da kansa ba haɗa ba. To kuma tsakanin su ba haɗa. Ko artist na zandar da tunda ni da zandar ne kuma artist da yake ranka shi zan yi magana. Ya kamata duk wani abu a dinga haɗa kai. Da abin da aka samu ko da ba ka same shi ba in dai ya gurnan uwanka ci gaban ka ne ba ma ki wata abin nan ya zo gare kai ma dai kenan wannan sako na su ta ce a haɗa kai
kuma ni ma daga bangare na sako na ne, kenan mu haɗa kanmu gabaki ɗayan mu, duk abin da ya zo namu ne, abin da ya samu dan uwan mu ya same mu ne, inda mutunci dai duka tare aiki. In aka ce artist ba wai mutum guda yake ni ba, kowa aka ce duk aka tafi a ce ana neman mawaki, kenan mawaki duka ɗaya ne, waka abin da ke waka abu ɗaya ne, na ta studio kai ma haka ta studio, kenan babu wani bambanci. Mu dinga haɗa kanmu duk abin da ya zo ya kasance tare muke, abin da daina hasada, ko da baka mutum kuɗi ba fatan alkhairi, yawa da san kai, kenan ko da baka mutum kuɗi ba kama mutum fatan alkhairi, shi kada kashe ma wani alkhairi ne, kenan mutane a daina hasada, kuma duk abin da mutum ya da hanyar ci gaba a kama mishi. Ita rayuwa ba a san ba kai gobe naka me zai fito da shi ba. Ci gaba ubangiji yake tsara kayan shi, in baka ci gaba ma ubangiji ya sani, in ka ci ma dai ya sani dai. To su fi da alhamdulillah, wanda bai san gani kuma sai da ya rike idan shi. Ba Nijar kai ba, har Najeriya take shiga tana harkar fim da waka, kuma duk wanda ya san Wuskat ya santa ya san su fi, ko ni kaina mun haɗu da ita ne ba mu yi wani sabo da yawa ba, amma kuma tana mutunta ni ma haka ina mutunta ta ba laifi. Kuma insha Allah duk abin da ya zo na ci gaba tare za mu yi shi, tunda dukkan mu zanderuwa ne, kuma a harka ka ce artist, kowa artist ne, ni ba mawaki bane amma ni ma artist ne, tunda an ce hada kai shi kiwon sabo ga zake a gurin artist ne ganda. Kyau da shi ne don Allah ku haɗa kanku, war baƙin ciki da hasada da san kai. Ba san kai sosai. Ko kuna ji hasada da baƙin ciki da san kai duka a bari. Ni da fatan mu dai kawai a haɗa kai. Duk wani wanda yake da sa hannu a harkar ci gaba, harkar artist, da Allah ya huto yi batun kokarin shi, wanda dama yana yi, mun sani yarbe ibis da duk wanda yake da hannu ruwa da tsaki da tantu zara da maestro da acibili da na kowa da musa ti da me sunan nashi madani wannan mawaƙin nan baba yusuf ko da baba yusuf, duk dai wuri a kasa dai manyan da Allah a huto, ku ne jagorori, sai kun huto ne za ku kira ƙanana sai ku lankwasa su, kenan su ne su haɗa kai. Mai yanzu yana shin ɗaukaka wani abu sai ya bar garin su sai shiga Najeriya, ko saboda me sa asara ce da suka wadi ai. To kuma haka nan ne, saboda ko ni kai na yi yunkurin abubuwa da yawa, na gani ba a bani dama abu, ba a bani fuskar ma abu, sai ma a rusa ma a gashi ku na rusa shi kwa gashi ku a rusa abin yanzu ya lalace, amma takin ci gaskiya Najeriya gaskiya ta shi gaskiya, saboda gwada ta kaɗa ɗaukaka, saboda ina su Musa Yaro garin su ya bari yake can samu ɗaukaka. Ya samu ɗaukaka in ji ɗan Nijar ne, ya shiga Najeriya. Ina Hausa ya miji, ina Fati Nijar. Mu namu mutanen mu na Nijar ba san ban me same mu bane ba. Wannan haraka ce wanda mutum ra'ayin shi ne ke bashi, kuma bai wace wanda ubangiji ke baka ita. Kenan mutum ba kai ka bashi ba. Ku da baka ce ma mutum ba ga kuɗi ƙara kai ba. Fatan alkhairi in baka yi ba jale ma a daina hasara jama'a. A daina ma mutum ƙyashi da duk abin da mutum ya samu a daina san kai. Duk abin da ya zo gida na gida ne. Ko da naka ne ma dai ni in dai abin a gurin ka yake bai wani guri ba, wannan ma kada farin ciki ne. Yanzu a ji a ɗauki wani abu wani kyautar mota ko miliyan 10 a matsayin mu na mawaka, an ƙeta da an ji an ba wani. Idan an baka abin a gurin ka, ko gobe mana mota ko baka sai aboki na hau ba, in shiga cikin ta ma alkhairi ne. Inda babu ta da bana hukunta ba. Ai ba su samu wani kai gaban nan tun su samu alkhairi sun samu wani bare. Kuma da wannan ana kawowa ana mun da dai a dauke namu na gida mawaka ai wasa da su, sai dai a kawo su daga waje. Wannan ma hasara ce. Amma ni zan yanzu ga kirawo shi ka ba shi wata jika 200 ko 300 mun wasa. Yi bakan sai a a dauko wani a bashi miliyan 2 a ba masa je wasa. Kuma ga an kama maka wata daga abinci, kudin ka wannan daban, kuma ga masu gadin ka daban. Wannan ma don hasara ce. Shi ta ce dai artist namu na Zandar da ma na ko ina ma a dinga haɗa kai, saboda ci gaba fa sai iya tare da haɗin kai. Iya tare da haɗin kai sai an haɗa kai ake ci gaba. Kenan wannan kai a ware babu magana ci gaba, kuma ba maganar cewar idan wani ya huto za a tallafa mishi. Su fi dai sakonta ne wannan, kuma ni ma daga bangare na a matsayina na namiji. Kuma an ce a kasa ma misali yanzu kamar ma sun ma yawa a Nijar Zandar, amma sun ma yawa. Suna da yawa. Zandar dai muna cikin na farko ko na biyu dai, in dai yawa mawaka ne. Kenan dan Allah kamata a ce mu dinga haɗa kanmu guri guda. Kenan duk abin da ya zo Zandar namu ne, kan mu bar shi huta. Kenan mu dinga yin kokari gurin kirkira abin da zan yi mai kyau, kar mu dinga rusa ma wani baiwa da Allah ya bai shi. In Allah ya baka baiwa mu tayi mutu mu taya ka da mu maka san barka.
kenan mu maka fatan alkhairi, ba magana san kai ba maganar asada. To muna godiya artist da masu kallon mu da sauraron mu da duk wanda ya kamata ma, kuma za mu ci gaba da lalubo mutane su fi ba san me yake da so ƙara faɗi akan harkar fim da waka, mutane su dinga kama jikin shi, idan kama jiki akan wani harkar. Zan yi abin da zan yi kenan. Iya sakon Ina kenan. fatan alkhairi gaba ɗaya, Allah ubangiji kama mana cire mana nasara a zuciyarmu, mu kama wa junanmu. Saboda abubuwan da muke yi a nan, ko ƴan wasu wani garin da ake ɗaukowa, wallahi ba su da basira. Saboda suna dai, suna ya suka yi manyan su suka kama mu suka wuta hasada. To mu kwana wa. Gaskiya akwai hasada. Saboda sai da zan mawaki wani mai kuɗi ya raki miliyan 10, miliyan 15 an baka. Amma ni hanzu an jira ta ce ba ko wani mai kuɗi da ya cire kuɗi da ya kai miliyan 2 ko guda ya ce a ba wani mawaki ba, ni dai ban gani ba ban sani ba. Saboda kamar a fisi ana musu kallon kamar mahaukata ne. Amma kuma abin da suke yi kuma, kallon kuma mahaukata ne. amma abin da suke yi akwai mawaka wanda suka suna biya, amma akwai abin da su namu ƙanana bis, akwai abin da namu suke yi wata manyan bis yin shi. Kuma rashin kuɗin ne da babu ne abin nasu bai zuwa ya nesa. Amma inda kuɗin da yawa abin nan zai wuce duniya. Saboda duk abin da ka inganta abin ka dole abin ka zai wuce duniya gane shi. To rashin kuɗin ne ya ka problem. Wani ma ka iya da bai waka amma kuma bai da kuɗin da zai iya shiga su studio babba kuma da zai yi clip mai kyau. Wannan dai iyaka wannan problem ne, amma da kuɗin yi za ka yi. To a nan ne muka kawo ƙarshen suna tare da CP Niger. CP muna godiya da kika zo wannan zauren namu na darasin Rayuwa TV. Kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi, duk wani artist namu ko ba namu bane kai ba, a dinga haɗa kai da Allah, a daina hasada, kuma a dinga tsaya na abu mai kyau, saboda abu mai kyau shine ke sawa abin ka kai duniya, shiga duniya ganin shi. To masu kallon saurare barka da wanga lokaci, ƙarshen tattaunawa mu tare da CP Niger.